labari ne na rashin daɗi. To subhanallah. Rahoto ya nuna cewa watakila a shekara ta 2027 To ana shirye-shiryen maye gurbin kashin Shatima da Kirista a yankin arewacin Najeriya. to Kabiru, Na'am. lokacin da za a yi musulun ai ba shawara aka yi da mu 'yan Najeriya ba ko? Gaskiya kam. Ai Allah ne ikonsa ko? Mm. To yanzu ma muna ba da shawara da kashin aka somo a daure a ƙarasa da kashi. Domin mu abin da muka gani Kabiru, idan mutum ba kasawa ba kar a ce zauna. Kashin bai kasa ba a wannan gwamnati mai albarka. Yana iya ƙoƙarinsa. Kuma ma ai ba ka da mutum da abokinsa ka raba su ko? Mai girma sanata Barau babu wata rana da za a ce ta zagayo Barau bai karbi wani mutum daga wani guri ba. Barau na kowa. Barau bawan Allah. Barau mai adalci. Yo ai yanzu ma zai yi aiki. Ka karɓi 'ya'yan mutum kuma uban ya ce ku mu je ni ma da ni nan? Ai makaranta ta cika kenan. Shi Tinubu ke nema a nasara kawai in ka zuba marhi. Barau Tinubu ke nema a ƙwarya. Ai ya dawo alƙawari tsakaninsa da Remi. Yace ken da Remi kwantar da hankalinki mu ne mazaje a Najeriya. Ku a matsayinku na mata ku zauna a matsayinku na mata. Amma Remin ta san da haka da irin ɗawainiyar da yake ta bari za a yi masa yankan ragon malam a Kano a ɗauki takara a ba wanda Kanawa ba sa so? Remin ce ta bar Barau ya taɗe? A'a kar kai mata kazafi ka bari lokaci yayi. Mu abin da muka yarda da shi. An bai shigo da saransa kenan kake nufi? A'a kwantar da hankalinka Kabiru. Kabiru. Na'am. Tsakanin Barau da Abba maslaha muke. Allah sarki Allah ji kan 'yan kasuwar Kano da aka yi musu ruso yanzu dai Abba ya ci banza. A'a bai ci banza ba. Mu ba za mu ɗaure gindi a nan mu ce ya ci banza ba. Roƙon Allah muke gafarta masa. Allah ya gafarta Abba ka saka wa masu ta'adi da aka yi wa. Alhaji Garba in gaya ma wani al'amari. A Kabir gaya min. Wallahi bindiga ko mai rike ta san hadarin ta ka san da haka? Ai masifa ce. Shi kuma Abba ya san wannan masifa amma yake so ya haike mata? A'a. Kabiru. Na'am. Ai da kunu da kunama. Ai gwara kunu. Ai Bahaushe yace da bala'i gwara bala. Ni abin da nake kallo lokacin da babanka ya kai ka makaranta sai ya ganka da jaka kana hirin gudu yake so ya hana ka. To ba zai yi munna ba sai ka je ka samo Qur'ani. In ka je ka san iyayen da sun fi son noma wasu ko? To akan samu ɗa idan bijire ya ce wallahi baba karatu ba ni tunda ba za ka yi da makaranta ba ni zan kai kaina. Na baba. Wannan ya takaddama ai akan yi ta ko Kabiru tun a tarihi ko? Garba Kware ya sake rana ta cewa kudawa da 'yan arewa sun samu kulawa a mulkin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu. Domin dai ba wanda aka dare aka ware ana tafiya tare. Tsaki ya ƙare sauƙi ta ko ina a Najeriya ya bayyana. Wanda ya ce a shekara ta 2027 da ikon Allah. 12 saura kwata 'yan ADC sun fara jin ƙanshin faɗuwa zaɓe. Ko da yake dai Garba Kore ya fara da batun fetur a wannan rana. Firu muna gode wa Ubangijinmu mahalicinmu akan nasarar da muke ƙara samu a wannan ƙasa tamu mai albarka. Karkashin shugabancin Tinubu da jam'iyyar APC, wadda a yau mun tashi da wani farin ciki cewa man da yake shigowa Najeriya ma'ana man fetur wadda in an tace ake dawo da shi. Yanzu an samu ragin kaso 54 cikin 100. Ma'ana an samu ragin da ya fi rabi cikin abin da ake kashewa wajen shigo da man fetur. To, wannan kiran da zamu yi da 'yan Najeriya musamman kamfanonuwa da hukumomi masu man fetur ya kamata talaka ga wannan lamari a ƙasa. Muna roƙon fadar shugaban ƙasa. Kamar yadda aka fito a duniya aka bayyana wannan rangwame. To, a samu rangwamen a gidajen mai saboda talakan da yake shan mai ya samu sauki. Mataji yana da haƙora amma baya iya tauna bare haɗe saboda mai to. To, mataji an yi hidan tauna ne? Shi ai mataji an yi shi ne don ya tada gashi ko? A ce aka yi mataji. To ba ka tsammanin wannan ragin da ake yi watakila shigo ne kawai ba zurfi? In mun ga rangwame sai mun faɗa, ko da a tabbatar da shi ko ba a tabbatar da shi ba, ai Allah yana bibiyar haƙƙin talaka a gun shugaba. Shi kuma shugaba idan ya zama yana jin shawara, to mu za mu yi ta kira, mu ta roƙo, da mu da ƴan uwanmu talakawa a dubi kukanmu. Allah kuma sai ya taimake mu Kabiru. Amma Alhaji Garba kar ka manta akwai abin da ke mutuwa idan ka ciyar da shi, ka san da haka? Akwai kuwa. Ai yanzu ka ga wuta ma an ta kama ka bata ruwa sai ta mutu mai kuma ta sha ta ji daɗi ko? To wannan ragin da kake kirari kana cewa 'yan ƙasa su yi manna masu da fetur su rage ba ka tsammanin idan sun shigo sabon harajin da kuka ƙaƙa ba zai zama an yi ba ai ba an dafa kaza an yar. Shi in muka ga rangwame dole mu ce mun ga rangwame kuma mu gan shi a ƙasa. Ya tabbata a ƙasa. Ya tabbata kuma a gurin talaka. Mu ai aikin mu kira Kabiru. Ba mu da ikon doka, ba mu da ikon zartar da hukunci. Amma shi Allah yana sauraron bayansa aiko kuma ya san matsalar kowa Allah kuma mai taimakon kowa ne kuma shi muke roƙo Allah ka kama na ɗauki akan wannan rangwame ya tabbata
tun daga sama har ƙasa. To da yake kana wannan magana, Najeriya haɗaɗɗiyar ƙasar daular Larabawa sun cire haraji a dubban kayayyaki domin kyautatawa 'yan ƙasa a samu rangwame da rahusa. Tsakanin Najeriya da Dubai yanzu za zama abu ɗaya. Kaga ai za ka ta ganin Tinubu yana zuwa Dubai. Dukan dujan nan kullum suna kan hanya. 'Yan kasuwanmu na Najeriya suna jin daɗin bizines tsakanin Dubai da Najeriya. Har ma su kansu ƙasashen Dubai ɗin wato shugabanninsu na kasuwancinsu da na mulki suka ce a Afirka ba ƙasar da take zuwa cinikayya kamar Najeriya. Ƙasashen Dubai. Wannan ce ta sa suka wari ƙasa guda ɗaya su 'yan Dubai a madadin ƙoƙarinmu 'yan kasuwanmu da kuma shugaban ƙasanmu da ake shiga da fita wajen cinikayya suka ce sun duba ƙoƙarin da Najeriya take da shigar da kuɗaɗe wajen so manyan kayayyakin masarufi a Najeriya ta rage wani kaso mai yawan mamaki sakamakon wannan mulki na Tinubu akan abin da ake biya na haraji. Shi ma muna kira ga 'yan yadi ga 'yan gwalagwalai don abin bai huce wannan ba ko Kabiru kira gare su zuma 'yan gwalagwalai da 'yan yadi ku ƙara sauke farashin ku ta ku ajiye tuta tsada. Har da waya salula musamman waya 'yan gayi wato iPhone. Yawwa iPhone din nan da manyan wayoyin nan da suke faɗowa to ga dai abin da Dubai ta yi saboda cinikin ku ya kai cinikin da za a rage muku haraji saboda kyautatawa to kuma dan Allah muna kira gare ku ba wai shugaban ƙasa kawai akan mai fetur ba kuma ku sauke